gaskiya kin cika mara mutunci wallahi. Yanzu I mean mai call har guda 6 shine ko ki duba mai kira na? Amma kan san dai kika ce ne dauki mai ko. To dan me aka kira zan kuma ci da dauki. Ba komai. Ai ki ma wata rana za a kira ki wallahi ba zan daga wayar ba. Wallahi da mu da ki dauki wayan sa. What? Mama, ki tashi. An kwantar da shi a asibiti yanzu nan Dr. Munzal ya kira ni yake faɗa mu. A ina yaushe? Yanzu nan. Yana can asibitin shi. Likita, da wani kariya kana? Ki kwanta da hankalin ki aja. Ki kwanta da hankalin ki kake da. Ya ka duba da zamu masa tun mun duba shi mun treatment ya bugu dan buguwa aka silent nan da sauran wasu wurare a jikin sai dai samu buguwa akan su. So kuma treatment da muka bashi in Allah ya da zai samu sauki ba ku da matsala. Ka tabbatar ba komai likita ba matsala. Aja ko kina tantama kaman akwai wani abu ne da kike tunani in akwai shi ki faɗa. Ba haka bane likita, ina so in san meye musabbabin wannan hatsarin da yayi. A binciki jikinsa a tabbatar da menene yake damunsa a cikin jikin shi. Ka rabu da batun report na hukuma. Ni na fi son ku yi aikin ku a tabbatar min da komai dan akwai abin da nake zargi. Hajiya aikin mu ne wannan, tunda an kawo shi mu za mu duba shi kuma mun duba shi mun gaya miki da abubuwan da yake damunsa. Kawai dai matsalar ɗaya ce ɗanki a binciken da muka yi na ɓangaren magungunan da muka bashi mun zo mun ji yana warin maye, wato warin giya. Baba kama bane ya sha giya in fact, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa ya samu wannan hatsari. Zan karasa akwai treatment da nake so zan wa patients. Wannan shine kuskure mafi muni da ka aikata a rayuwarka, kuma mahaifinka ya yi fushi da kai, shi ne tsanani, ya shiga tunani mai zurfi a kanka. Me zai sa haka? Umma, dan Allah ku haƙuri, wallahi tsautsayi ne. Ni kaina ban san giya ba ce ba, a gidan biki aka bani. Wallahi na ɗauka cewa lemu ne, amma ina son dan Allah ki yafe mu, kuma ki sa abba shi ma ya yafe mu. Ka yafe maka Bashir. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma Allah da zan samu mahaifinka duk da ya yi fushi a kanka mai zurfi. Amma insha Allah zan rarrashe shi, shi ma zai yafe maka. Amma dan Allah a kiyaye gaba. Insha Allah, kuma na gode. Allah ya baka lafiya. Assalamu alaikum. Hey Bashir, ya jiki? Alhamdulillah. Ya na ganki ke kadai na zube ta.
Tare muka zo da ita sai muka manta ba mu siya madara ba. Yanzu tana bakin asibiti ta ji so mu. Kun tuwo da ruwan zafi? Mun tuwo da shi. Allah ki haɗa mu shayi. Zuwaila. Ya da ganki hannu wayan ba jarida? Na dudduba ban samu bane. Har ma wancan tsohon da kace in duba na tambaya kace ba kawo. A gaskiya ba zan ji daɗin rashin jarida nan ba. Kada ka dawo. San maka labarai da kayoyi masu daɗi na musamman. Musamman na cikin littafin labarai da na sauri da kuma shirin wanda aka yi don ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Naji. Na ce ba, wai ina wannan ƙawannan taki Nafisa wacce ta zo ta duba ni dinnan. Kenan jiya da ta zo kana ma baka ma san ta zo ba kenan. Kuma jiya ta jima a nan ta kai kusan awa 3 zuwa 4 tana ne don tun 9 na safe ta zo. Sai da aka yi azahar aka yi asusun da Amma saboda rashin kirki shine ba ku tashe ni ba? Ni ba laifi na bane. Na ce zan tashe ka ta ce a barka ka ci gaba da baccin ka. Yaushe za ta dawo? Ba rana bai wata. Don wanda take zuwa asibitin magan shi Allah mai rasu. Sai dai ran da ka ganta ka. Allah ya ji ƙarri. Duk lokacin da ta dawo asibitin nan ko kuma bayan mun koma gida Allah ki gaya mu kin ji? Yayi da magana kenan. Ana son shi. Yin magana sai da ganin juya amma magana. Baki ji ba? Na kofa take ne. Malam ka rufe mana kofa mana kama da hagu da kofa a gudu. Shigo cikin wani a bakin kofa baki ne ko a waje ne? A ciki kake shigo. Hawa di kirerawa akari wala. Ka zo na mana ha. Shigo ciki kawai, shigo ciki. Ka zo na. Yes, a waje wuce. Baby, kina ina? Ina toilet. Me faru? Karfe nawa ne yanzu?
Wallahi ba sani ba amma ina ga 7 tayi. Baby, yalla iso ki fito lokaci ya dan kwarace mu. Okay, ina zuwa. Amma kuma shi ke sai ka kama hanya da tafiya ka ba tare da ka sanar da kowa ba. Bayan kuma ka san cewa gidan na akwai mutane. Ka yi laifi kuma ka ba wa mutum. Salam. Amincin Allah ya tabbata gare ki. Sunana Bashir Hashim. Majalisin da bai samu lafiya daga warkar da ta same shi ba. Gari ya yi duhun da ba na iya ganin komai a gabana. Ba na iya bambance ji ko kuma gani. In fact, kin tamarmala min lissafi kin hana ni sukuni da buƙatar da na gabatar miki. What? Alhamdulillah, kina nufin kin amince da bukatata? To shikenan, ki shirye gani na nan da 'yan mintuna kalilan. Ya Bashir sanne da jira. Ashe da gaske za ka iya zama har a tashi daga makarantar nan. Na ɗauka kana gajiya. In banda abinki, ta yaya za a yi makaho ya ba hanya mai gargada ba tare da ɗan jagora ba? Ta hikima da basira ta Allah.
kuma kai labarin mu kawo mai fitila. Kinga, bar wannan magana. Mata ta shiga mota mu tafi. Kash, matar ya Bashir ba ta shiga mota. Bata ansa sadaki ba. Kai hakuri lokaci zai nuna. Kinga, ni fa bana sai irin wannan wasan. Ba wasa nake ba, Allah da gaske nake ba zan shiga. Nafisa. Na kasa gane dalilin da yasa har yanzu zuciyarki ta ki yadda da ni. Ko kada abin da kake lissafi babu su a tare da ni. Kawai dai gani na bai kamata a ce in shiga motan ka ba a yanzu. Amma ka yaƙuri idan ka je. Ba komai, ban ji haushi ba, it's okay. Mu je sai raka ki. Motar fa? Kake damu da ita. Ba ka tsoron wani abu ya same ta? Allah zai tsare ta. tabbatar min da cewa baka zaɓi komai ba face tsine ba. Hajjiyanci ya ne yaushe yaron nan ya lalace wanda zai je shawiya ya taho kan titi yana tsaye har yaran unguwa su bi shi suna mai waƙar nisa. Yaushe gaskiya na so tabbatar maka da cewa ba za ka ci wani shi ba za ka wulakanta mai zuwa wannan raye ka wulakanta mai zuwa wannan ba zai kuma saboda ka wanda ka gyara tuni. Abunan Allah ka samu ni kai na wasu lokacin da nake kai na cikin wannan hali ba kawai waye gari ne ga ganna a ciki amma insha Allah wurin ƙara dan Allah ku ya fi ma zancen ba za su ci wuri ba dan Allah ka yi hakuri da bakinka me nake shirin jiya ko kuma ganin wannan bakar rana da bakinka kake wannan furucin ba na so ka sake zuwa gabana ba na so in sake hada ido da kai idan ka bari muka ƙara da ido wallahi tallahi sai na tsine ba ka ji ga maka idan dai ba tsine maka ki so ne da maka ka kiyaye in ba haka ba kuma wallahi in ba haka ba ni ma yanzu tsine maka albarka ba za kawo ruwa Zubaida, don girman Allah ka shiga Umar ba. Ba zan gaya musu ba, da a ce zan gaya musu da titin na koma na sanar da su. Na gode, me kika zo ne miki? Abin da kake ɓoyewa shine ya fito fili, wanda kake kokarin ka ɓoye ta riga ta gano. Zubaida, me kike nufi da kawo miki? Yanzu nan ta bugo min waya take faɗa min duk abubuwan da suka faru da idan ta gani lokacin da yara suke binka suna maka waka. Zubaida, don Allah ki min jagoranci zuwa gidan sanin fisa, duk in ba ta haƙuri ta labarta mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da kake aikatawa. Ni babban bakin ciki na ma ba shi bane kasancewar ka ɗan giya ba. A'a sai dai san da ka cusa wa babbar ƙawarmu.
sai da ta kamu da son kaso mai tsanani sannan ta gano ba ta yi dace da mijin aure ba. Na cuci kaina, na haɗinci kaina. Ki rubuta min rayuwa, ki saka ni cikin bakin ciki ga yanzu kuma kina ƙoƙarin dawo da ni cikin bakin ciki. Wallahi daga yau na daina shan ki. Ban san da wani irin kalamai zan amfani ba domin in goge hoton da zuciyarki ta ɗauka lokacin da bana cikin hayyacina ba. Lokacin da yara suke mun ihun nayi marisa na sha kwaya. Amma duk da haka ba zan guje ba har sai na nemi gafararki. Dan Allah Nafisa ki haƙuri. Ina mai neman gafara Allah, sannan ina neman gafararki. Dan Allah ki yafe mu abubuwan da suka faru. Wallahi tsautsayi ne da gaddara kuma na yi nadama. Matukar kika yafe mu, wallahi zan nisanta da ita tamkar nisan gabas da yamma. Dan Allah ki yafe mu. Insha Allah ka da shi. Kana iya sa ko wani bil adam ko wani irin saki. Malamin mu na ko mai kyau. Babu ruwanta da haramta abu, mutakar ta so shi. Amma a umarce mu da mu dinga danna zuciya. Saboda ita da sun kace wannan da Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan. Idan har ta ga to da kan ya yayi. Ko kuma ta ci to da kan ciki ya kaci. Haka ne. Musulunci yayi gaskiya kuma manzo Allah ya faɗi gaskiya. Tabbas na kasance cikin azzalumai masu zaluntar zuciyarsu. Na biyo son zuciyata, na zalunci kaina. In Allah yadda zan kasance jarumi, in koyi jarumta ta yadda zan fi karfin zuciyata. Dan Allah ki gafarta mu. Ina yi nadama. Allah ya sa. Ka tashi ka da wannan sabon abu. Saboda bai kamata a ci ta tsawon na kana da kodin da fara da lafiya. Haka ne da fisa, da wannan karamci da kika yi mana. Samun ki a rayuwata abu ne mai muhimmanci wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Na gode wa Allah da ya bani mata ta gari wacce take kokarin nuna min abubuwan da ba shi ne ba a lokacin da nake kokarin kaucewa. Ni ya kamata in gode ma Allah da har mijina ya tsoraci girman Allah ya guji azabarsa kuma ya bi Allah madaukaki sarki guda ɗaya. Da matan duniya kamar ki suke, da mazan duniya kaf sun yi tsalle da shiwa domin sun samu babbar ribar cikin duniya. Da yabo da ƙwarzantawa duk makami ne, don gashi duk ka ɓata min gaban riga da jini don ta da kare ka gama fasa min kai. Da yabo yana nuna tsantsar abin da yake cikin zuciya,
da masoyiya ta ta ce ban cika gwarzon saurayinta ba ko kuma mijinta ba. Allah sarki kunne, daɗin shi ya ji ne kawai. Ita kuwa zuciya labarin ta sai dai a tambaye fuska. Kinga, ba na sa irin wannan magana. Ina son in tabbatar miki da abubuwan da nake faɗa. Ki kalli ƙwaye idona. Idan kika kalli ƙwaye idona za ki tabbatar da abubuwan da nake gaya miki haka ne ko ba haka ba. Ki kalla na ce. Na gano Nafisa a cikin zuciyar Yaya Bashir. Tana zaune ta hakince a cikin wani ƙeraren gida. Ba wasu mutane nan sun yi kwalliya kamar na angwaye. Sarrako shi yana zaune a kusa da ita. Yana sanye da wata shadda wacce kamar shi kaɗai aka sawa. A dakata. Wannan ai sai ki ɗauka neman idanu. Ina wasa da ke? Ni za ki rena wa hankali? To sai ki kunna mu gani wallahi ba za a yi kallon nan ba. Ke, me haka? Ya zan ku ringa mutane faɗa cikin gida? Yaya tun 11 na rana take kallo kuma na sanar da ita zan kalla gasar gashi na yanzu zan kunna za ta ce ba zan kalla ba. Sai ta gama na ta kallon. Ke rufin baki da ke nake magana? To gaba ɗaya ba za ku kallon ba karfe nawa yanzu? 1:30. To ku tashi ku tafi ku yi sallah. In kun dawo ke kuma ki ci gaba da kallon ki. Ke kuma in ƙara jin ki mata rashin kunya. Assalamu alaikum. Kan zuwa kuke hayaniya nake ta hanyar da hansu. Allah yaran da suke hayaniya a kwano. Hala abin nan ce da zubai da ta fita daga ɗakin nan yanzu. Wallahi ita umma tana ta nemo ta na ga ta gaba. To yanzu ma sallah tukuna. Ina tura su je su sallah. Mu dama cewa ne magana da ka ce maka ya da yanke ba. Duk wanda ya zauna da yarinyar nan dole wata rana ta canza masa tunani. Sai da nake ganin ban ga laifin ka ba da ka ajiye ruwa ka rangon mace. Dama na gaya maka duk lokacin da ka bakunci wannan yarinyar to za ka sha mamaki saboda tana da wata ilhama da Allah ya hore mata na jin duk hankalin duk wanda yake sauraron ta. Na san da ma haka za ka faɗa, amma fa jani ne kai ko ba mai da yayin cewa da ɗan ne kaɗan cewa kuma abin da zai rage saboda kawai na yi mata alƙawari. To yanzu mecece fa'idar idan na koma ruwa? Me hakan zai amfanar da ni? Yin hakan shi ne zai nuna min cewar ka cika namiji, sannan ko da bayan kai aure babu wadda ta isa ta juya ka, kai za ka juya ta. Idan na yi hakan na yi tuban muzuru kenan. Sannan kuma Allah zai kama ni da cikakkiyar hujja aikata tuban mazuru. Sanin kanka ne mai ahalari ya tunatar da mu akan irin masifa da bala'in da mai irin wannan tuban zai shiga. Wannan shine tunanin da zuciyarka take wanda ba zai taba ci ka ci gajiyar kuruciyarka ba. Malam ka sani fa shi wannan ruwa idan ka sha shi zai soke maka tunani. Babu wata wahala da zai dora maka duk wani prejudice da ya maka yawa akai zai soke maka da shi. Ni dai na riga na roƙi Allah kuma na roƙe shi ne akan cewar idan na yi hakan na yaudara Nafisa, na yaudara iyayena, sannan ni karan kaina na yaudara kaina.
sannan kuma hakan babban hatsari ne a cikin addini na. Ka sani fa kai ko me kai za ka samu wanda za ta aure ka. Ga mata nan da yawa a gari. Alhaji kana fa da kuɗi, bismillah. Bige mana. Kana kallon sai ka ce wani dan gawe. Ba zan iya ba. Ba zan iya rabuwa da ke ba duk lokacin da na yi tozali da ke. Ba zan iya barin ki gushe ba tare da na ki ba. A sha ruwa ba laifi ba ne. Kai, gai mata ma zafi ne naka. Wai har yanzu rikin nan nake zo bane hajiya? Bai zo ba, ai da ya zo da tunan kaji na ce taimaka magana. Yana hanya ina ji kaɗan ƙara haƙuri. Amma dai na ɓata lokaci da yawa a cikin gidan nan. Kuma kin san yau ina da mitin da shugaban kasuwa. Ki duba ki ga lokaci har kusan 4:30 amma har yanzu bai zo ba. Ai mishi uzuri ciyama. Ka san halin yanayin garin namu. Ga gosulo. Ta yiwu yana hanya. Ƙarasowa kawai zai yi. To shikenan. Allah kawo shi lafiya. Yanzu har yanzu baki gama kayan nan ba? Har sai ya zo baki gama komai ba? Au baki wankan mamacin na zo? Na gama ya zan je in wanka in shi. Fina, kin ga har yanzu wannan sarkin namu bai zo ba. Anya ba zan tashi in tafi in ya so idan ya zo sai ki ga masa ya jira ni ba. A'a, haba ciyama. Ya zaka tafi? Yau ce ta ranar farko fa da zaka kai ido bi da sarkinka. Kuma in ka tafi ya zo yaron nan ba zai ji daɗi ba. Nesa ba ta ga kusa. To, Allah ya kawo shi lafiya. Su sai su yi maka uzuri. In dai ka ce sarkinka ne ai za su ɗaga maka ƙafa. Wai me kike shirya masa ne yau? Na ga wune kika kina ta shirye-shirye. Amma kuma kake mata ga lokaci ya ƙure ko kwalla biki jiki ba. Kai haƙuri. Ni na sa ka dole na zaunar da kai. To ina jin daɗin zaman ma ni har ma abin ya fita da kai. Wajen mintin ka 40 alaji. Yana tafi ai zai zo. Kuma har yanzu bai zo ba? A'a. Ni za ki tambaya kuma bai zo ba? Sai ka ce guri na za a zo? Amma gaskiya ni wannan sirikin fa yana so ya ɓata min raina. Shi bai zo ba, ni ban na ta farko. Wannan rana ai ta farin ciki ce a wurinka. Haba ciyama. Waye? Ni ne. Wai waye ne ba a shigo har yanzu kuma? Babanka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan haja? Mugun gamo. Ku ya hakuri. Na makara. Tashi kai ya fada kanki. Ku ya hakuri na makara. Wannan shine sirkin? Ka gani Alhaji ka miƙe fa. So yake ya tada fulo da cinyarka. Wannan shine sirkin nawa da nake jira ya bata mu lokaci yanzu. Kai, kar kai min amai akan carpet. Alhaji, kama shi ka fita da shi. Wannan shi kika dauko mana a matsayin siriki? Wannan bugaggen?
to bari ka ji ko giyar tirela ka sha da ta jirgin sama wallahi sai na sauke maka sabis ɗin kanka. Tashi ka fita, tashi ka fita. Ba za ka tashi ba? Ba ruwana da maye. Ka ji ko? Mun yi mummunan mutum da ya samu damar shigowa cikin gina ban ɗan mummunan mataki a kansa ba. Mu ko ɗan waye shi sai na nuna masa abin da ka yi haƙuri. A'a dan Allah ka bari. Ai baka ma zo ba. Ba irin nan gidan ba. Bashir, Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka yaudare ni. Me na kuka? Ke kika yaudari kanki, kika cuci kanki. Ke kika ɓata wa kanki lokaci. Wannan ba kalar da za a kawo shi gida bane a nuna shi a matsayin siriki. Kin ɗauko mana kayan ɗebe-ɗebe. Duk bola garin na ɗan ina da bola. Hajiya sai na koya masa hankali ba. Ka yi haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Kyale shi, ya haƙuri. A'a, Alhaji, kyale shi, ya haƙuri. Kyale shi, kyale shi. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kar ka ƙara taɓa shi. Ka fita da shi ka nuna mai hanya. Ya za mu yi? Haihuwa ce ta janyo mana. Ka yi haƙuri. Kar ka ƙara dukan sa. To ga hanya, fita binan! Ka fita na ce! Ɗaki zai shiga? Ina za ka? Ka fita na ce ga hanya! Kama shi za ka yi ka nuna mai hanya ba ganin komai yake ba. Ba iya gane komai yake ba. Fita. Zuwa da irin soya ta sai na dawo. Cikwikwiye riga. Cire ta kawai. Mama? Kisan bayan har yanzu bai daina shan giya. Kina kuka ko cikin naki ne motsa. Yaya ana miki magana kin yi shiru ga mun mana menene? Ba za ki yi magana ba? Da yarinyar banza na ta ki ga abun me yake faruwa kuma kin tsaya kin sa ni a gaba sai kuka kike yi. Yau ga shashanci an ce ki faɗa kuma kin yi shiru ga mun menene yake faruwa? Sanda sun kama yayin Bashir ma. Ina mahaifin yaron Hajiya? Mahaifinsa ya yi tafiya ƙasa mai tsarki kuma ba zai dawo wannan watan ba sai a wata na gaba. Abin da yake faruwa Hajiya, magana ta gaskiya ba za mu iya ba da belinsa ba. Saboda idan muka ba da belin shi
wannan ya nuna kenan duk masu irin laifinsa saki jiki su ci gaba da yi domin su ci gaba da cizgunawa al'umma. Mu kuma kin gama mu karɓi rantsuwa akan irin kyale yara irin wa'annan ba. Ranka shi daɗe, wannan shine karo na farko da yaron nan ya taɓa shiga nan wurin. Tsautsayi da ƙaddara ne suka haifar da haka. Wallahi yanzu haka ƴan uwansa suna can hana su shigowa ne, sai kuka suke ta yi saboda ba su saba ganin irin haka ba. Hankalin kowa ya tashi, a taimaka a bamu belin, san Allah da ba za a kuma ba. To ai Hajiya, ba abin da za a sa shi a gaba ana kuka bane ba, sai dai a yi masa addu'a. Mu kuma za mu yi aiki a kai. Idan muka tabbatar da hannunsa akan wannan abu, ba abin da zai hana doka ba za ta yi aiki a kansa ba. Idan ko babu hannunsa akan wannan al'amari, dan me za mu rike shi, dole mu sake shi. Amma dai ina tabbatar miki da cewa ba fa za mu ba da belinsa ba. Kuma kada ki ga laifina, yanayin aiki ne ya zo a haka. Ban san cewa kai mutumin banza bane sai yau. Ashe da ma baka da mutunci? Wato so kake yi ka kashe mu kwanan mu bai kare ba ko? To wallahi barin ga maka baka isa ba. Kai kaɗan. Kuma wallahi in kayi wasa sai na tsine maka albarka. Ka bi duniya ka lalace. Kika sine masa abun ba zai gyaru ba sai dai ya fi haka ba. Ai gwara ya fi haka. Ba ni da kaito dan na tsine wa wannan. Wallahi ba ni da kaito dan na tsine maka. Ka kama hauka kana bin bola ka shiga duniya. Me amfanin ka? Kuma da Allah ki haƙuri. Ni kaina masu lokacin. Rufa mu baki, baka da aiki sai dai ka bawa mutum haƙuri ka kuntata masa bakin ciki. Dan Allah ki haƙuri. Wallahi masu lokacin da mutum yana cikin wannan al'amarin da. Amma wallahi ba zan saki ba. Kaddara ce da gari. Amma wallahi na alƙawarin ba zan saki ba. Ka rufe mun baki na gaya maka, kar ka sa wani bakin cikin naka ya sake tasowa kuma maka abin da ya fi wannan. Fita ka ba mu guri. Kuma ka sani cewa mahaifinka na dawowa ka sa a zuciyarka cewa kwananka ya kusa karewa a zama a gidan nan. Sai dai ka nemi wasu iyayen ba mu ba. Sha mara hankali. Wanda bai san ciwon kansa ba. Kullum sai dai ya ruka buga mana bakin ciki. abin da kika faɗa gaskiya ne, abokina ne, amma gaskiya ban da masaniyar halin da yake ciki tsakanina da Allah. Sau da ni baki manta ba bana nan bai fi kwana 6 da dawowata ba. Amma dan Allah da annabi ki haƙuri. Kin ji ko? Amina. Okay, sorry. Amin. Ina ta yaki bakin ciki gaskiya Nafisa akan abin da abokina ya yi miki. Tabbas bai kyauta ba gaskiya. Kuma ya cancanci ki yanke masa kowane irin hukunci. Allah ya karba miki. Don addu'ar wanda aka zalunta Allah yana karɓar ta cikin lokaci kankani. Shikenan, nagode. Sai an jima. Assalamu alaikum. Mai lafiya. Da ban kwana ba ka gani? Kuma dan Allah dan wallahi ba zan kuma. Ni yadda da kai? Ka ce mu ba za ka kuma ba? Kayi na ɗaya ka ƙara, kayi na biyu ka ƙara. Ina mai tabbatar maka cewa na uku ma yanzu za ka ƙara ko fiye da haka. Kuma dan Allah ki haƙuri, wallahi tallahi ba zan kuma ba. Wa, na riga ka na san waye. Ni na haife ka na riga na san halinka. Ai kai ba sauran amana a tsakaninmu da kai. Ai ko wani na gani zai danka ma amana sai inda ƙarfi na ƙare.
ai kai kana ɗaya daga cikin wanda aka yi magana a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama cewa in ka yi alkawari ka saba, in aka amince maka ka yi ha'inci, in ka yi magana ka yi ƙarya. Ta ya za a yi yadda da kai? Ni zancen hakuri tsakanina da kai babu. Tun muna shaida juna da kai, ka je ka nemi Nafisa da iyayenta ka ba su hakuri. Saboda idan ka kuskura yarinyar nan ta mutu da bakin cikin ka, to ka sa a zuciyarka cewa har abada babu ranar da za ta zo in yafe maka abin da ka aikata. Kuma wani abin ne ya same ta? Ka kowa sani. Sanadiyar ka tana can a kwance a asibiti. Amma kana tambaya ta. Na cuci kaina, na ha'inci kaina, na yi tarayya da aboki ɗan giya wanda bai da tarbiyya. Umma, dan Allah ki taimaka ki raka ni in je in ga jikin Nafisa. Me kake tambaya? Amma gaskiya ba shi kayo hoto. Me ya kai za ka ci gidan su Nafisa a cikin mai? Baka da buƙatar ƙarin bayani. Kai ka riga ka santa. Ni ban ma san naje ba. Kawai sai tashi na ji ana duka na a police station. Ana tuhuma ta akan abubuwan da na aikata. Duk da hakan, amma ka san da alƙawarin zuwanka na zuwanka gidan su yau ko? Dan Allah Salma mu bar wannan magana. Ni fa ba abin da ya kawo ni bane kenan wurinka. Na zo wurinka ne domin ka bani shawarar hanyar da zan bullo wannan al'amarin. Saboda na je gidansu iyayenta sun ki saurara ta. Dama ya zai su saurare ka? Ai duk wani mai imani babu wanda zai saurare ka a cikin lokacin da ka je musu. Ka ci sa'a da bai bubbuge ka ba ma wallahi. Ai ko sun yafe maka ba za su baka auren yarsu ba. Yanzu me ce mafita? Shawara ita ce guda ɗaya ce kawai. Allah ya sa ka iya amma dana tana da nauyi. Ina sauraron ka Salman. Shawara mafi a'ala kawai ka daure ka cire ta a ranka ka yaki ta daga ranka. Dakata da Allah. Wannan abin da kake faɗa ba zan iya ba. Ba zan kuma iya saurara ka akan wannan al'amarin ba. Ka san da cewa fa Nafisa ita ce jigon rayuwata. Ta ga sanan zan iya rabuwa da ita. To ai kuwa idan har ba za ka yi amfani da wannan shawarar da nake baka, babu wata shawara da za ka ɗauka ta taimake ka. Ni na san shawarar da zan yi kuma na san abin da zan yi. Me ce? Ka zo ido ne. To Allah ya taimaka. Wai da yaran nan suka da shi nan. Idan ta da na gama da duk waɗansu bayanai da suka ce babu wani abu da ke cikin shi sai tsangwama da tsananin shi ga gada na mace. Wala Allah ko dan ba shi ne mutum na farko da ya fara buɗe sirrin da ke cikin zuciyarki. Bai kamata ki mana wannan tunanin ba gaskiya. Salman ba kallonsa nake ba haka suke. Da ban yadda ba sai yanzu. Na tabbatar da cewa lallai kowace a mace da kalar ta masifar ɗa namiji. Idan kika yi haka sai da kamar kina kulle idanuwanki ne daga allon da ke cikin iliminki. Ki sani fa ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Bai kamata a ce dan mutum ɗaya ya miki abu ba ki tattare jinsin su gaba ki ke masa kuɗin goro. Ki sani ana fidda mai kyau daga cikin bara gurbi sannan ana fidda bara gurbi daga cikin mai kyau. Ba haka bane amma wake ɗaya shi ke ba ta gani. Ya kamata a ce kin buɗe idanuwanki da fisa. Saboda ba kowa bane yake da mugun hali. Da za ki yadda da magana ta da na gwada miki. Ta yaya za a gwada mu? Wannan abokin da nake gaya miki shi na gama ba shi duk wani labarin ke gabaki daya sannan ya aminta da duk irin labaran da na faɗa masa akan ki da zaki amince da na kawo miki shi kamar ya na amince masa Salman ka zo min da kalmar da na fitsa lafiya da komai a rayuwata ya kamata ki sani cewa mutuncin ya mace da darajarta dakin mijinta duk wani daraja da kurjini Allah ya gudun da ne mata su ya aje mata su a cikin dakin aurenta ko kina da haka ne ka bani mamaki mamakin me ashe har abokinka zai shuka kai ka biyo baya ka zo ka sare shukas ba sare ne ba kuma shukiya ba girbiya ne ba shi da kansa ya shuka kuma ya girbe sannan ya zubar da amfanin yace din mai so ya dauka baka tunanin nan gaba zai zo ya buƙaci abin sa ko da ya dawo wannan lokacin ta riga ta kare amfanin ta ya riga ya kare a gidan wani na amince za'ar abokinka saboda ina gani kamar ita kadai ce hanya mafi sauki da Bashir shi ma zai dandana irin baƙin cikin da ya saka min a cikin zuciya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kuma na wani? Lafiya gala. Sanar da yawa ya sani.
wannan karan ina kyautata zaton yayin duban nan nashi da gaske ne. Tunda ina ta lura da shi yanzu haka ba shi da abin da ya sa a gaban shi illa neman ilimi. Kuma ki haƙuri ki haka masa. Na shirya na rabu da shi kawai saboda ya ƙara nutsuwa. To, ga shi bai ci abinci ba, ba na kai masa nawan ci ko? Ba za a rasa abinci a cikin bari in ji sai kai masa da kai ɗaki. Alhaji, lafiya yau? Na ga yanayinka wani iri. Ban saba ganin ka a wannan yanayin ba. Lafiya ta lau Hajiya. Babu wani abu. La iyaka dai ina ɗauke da wani al'amari wanda za ku ji shi a yau. Al'amari? Allah sa mu ji alkhairi. Amma dai dole fuskarka ta nuna alamun damuwa. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam wa rahmatullah. Me ya ka aka gidanmu? Me ka zo ka yi mana? Ko yau ma ka zo ka fesa mana bakin cikin da ka mana a baya ne? Me ka so yi mana gida? Me za ka yi mana? Me za ka gaya mana? Wanda baka gaya mana ba ko ba mu ganka da shi ba. Kwantar da hankali. Ni na bashi izinin ya zo. Bismillah bashi. Kai ka bashi gurbin zama? Ni na bashi dama ya so. Alhaji, ka manta da abin da ya faru a baya? Ka manta da tijarar da yaron nan ya zo ya mana? Ya keta mana haddi, ya zubar mana da mutunci, ya ketare iyaka, ya ketare iyakokin Ubangiji? Ban manta ba. Illa iyaka ina so in gyara abin da na yi a baya. Ki amsa masa yana gaishe ki. Gaisuwa tana daga cikin girmamawa da karamci. Ba na buƙatar gaisuwarsa domin ba shi da karamci ko kwarjini a idona. Idan fa baki amsa ba, za ki sha mamaki in har na faɗa abubuwa game da shi. Za ki sha mamaki. Abba me ya faɗa maka har ka yarda da shi? Bayan ka sani kuma idan ka ne ka san mashayi ne, kuma ni baya girmama iyayena. Fina, ba abin da ya gaya mu, illa iyaka ni ne na gano gaskiya. Na kuma gyara kuskuren da na yi a baya. Ta yaya ka yarda da tubansa? Kuma me zai maka wanda zaka gamsu da shi? Na yarda da tubansa, kuma na gamsu. To kin ji da aka. Tashi ka koma ka zauna yaro. Tashi. Hagode hajiya. Astaghfirullah Allah. Tubi ilaika ya rabbi. Allah na tuba Allah. Domin daman ni ba mahasumi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ban san gaiba ba, ban san me Allah zai yi gobe ba. Kuma daman shi haka yake ikonsa. Yana sauye abubuwa da dama. Allah ka yafe mu. Ku ya kamata in ba haƙuri kan abubuwan da na aikata mu. A'a. Allah ku ya haƙuri. Kai ne zan ba wa haƙuri domin na jefe ka da muyagun kalamai. Kuma kema ki janye ƙudurin da yake zuciyarki a kansa. Kuma wannan abin da ta yi shine halacci. Ta bijire ne domin ta ga irin abin da ya mana. Ma'ana tana kishin iyayenta. Akwai lokacin da na je sallah masallaci, yayin da na idar da sallah na yi addu'a na shafa. Kin san malam yana ba da ainihin darasu a cikin masallaci. Yana darasu kwarai. Yayin da na juya sai na ga ashe Bashir ne yake ɗaukar karatu a daidai wannan lokaci. Saboda haka sai na ji daɗi a raina. Sai ne hamdala na gode wa Allah. Allahu akbar. To a wannan lokaci ne na ba shi damar ya zo ina neman sa a gida. To alhamdulillah. Tashi ki je ki ɗauki mayafi. Ka ɗan jira ta a waje ko? To Allah isa. Ki ɗauko mayafi ki je yana jiran ki. Ya Bashir, dama akwai wani magana da nake son maka. Amma ina tunanin faɗa maka saboda nauyin da magana da ke da shi a zuciyata. Nafisa, a tunanina tsakanina da ke babu wata magana da za ki ji nauyin faɗa mu.
saboda kin sani kuma kin san ko ni waye. Saboda ki sake jikin ki ga mun ko wace irin magana ce. A shirye nake da in saurare ta kuma yin amfani da ita. Dama ina son da in baka shawara ne yanda na ka nuna min natsuwarka da tubanka. Ya kamata gaskiya ka nemi ilimi, ka samu malamai ka dinga zuwa kana ɗaukan darasi a gurinsu. Saboda ka san rayuwar nan dole sai da ilimi. Ki san me bana mamaki? Kin riga ni ne a zahiri, amma abin da yake cikin zuciyata kenan. Wannan shine abin da na kudura. Zan fara zuwa makaranta domin sanin ilimin addini. Dan na san da cewa babu yadda za a yi mutum ya tare addini ba tare da ilimi ba. Gaskiya na ji daɗi sosai. Allah ya ba mu sa'a.